Assalamu alaikum, barkanmu da fatan muna cikin goshin lafiya. A yau ina so nuna mana yanda ake claiming na files zuwa exchanger. To mu je cikin bidiyon. Da fari zaka shiga cikin Phantom wallet ɗinka ne kamar haka. In ka shiga zaka jira ta ɗan yi loading. In ta yi loading ta buɗe. To jira ta ɗan yi loading. Yawa zaka jira shi ya buɗe. In ya buɗe zaka taho wannan wajen. Wurin alaman search ɗin nan sai ka taɓa kanshi. In ka taɓa kanshi zaka jira shi ɗan yi loading. In ka jira shi ɗan yi loading zai nuna maka wannan trading tokens ɗin nan sai ka ɗan tura sama. Jira dai idan buɗe tukuna. Da zaran ya buɗe maka za ga ya nuna maka wasu trading tokens a nan, ka tura sama kai scrolling gurin trading site. Ga wani guri nan da aka rubuta Phantom wallet files sai ka taɓa kansa kamar haka. Sai ka jira yayi loading. In ka jira shi loading an jira shi ya gama loading zai buɗe ma waje kamar haka. To me zaka yi na gaba? Sai ka taho wannan wajen da aka rubuta maka TG dashboard nan gurin kenan. Sai ka taɓa kansa kamar haka. Sai ka taɓa kanshi zaka jira shi. In ka taɓa kan TG dashboard zai ma loading kamar haka cikin eligibility. Sai ka taɓa next. Ga nan gurin da zai nuna maka claiming. Sai ka taɓa kan alama ne claiming din nan. Ka taɓa shi haka. Sai ka taɓa wannan I have reached. Sai ka taɓa continue. Sai ka zo ka taɓa wannan centralized exchange. In ka taɓa kansa kamar haka sai ka jira shi ɗan yi loading kaɗan. Za ka jira shi. To exchanger dai a yanzu guda biyu ne suka bamu dama mu yi wannan dinsa, participating na withdraw option for exchange deposit. We have Bitget, we have Bybit. Muna da Bybit sannan muna da Bitget. To ni yanzu abinda zan wannan dinsa zan tura nawa zuwa cikin Bybit ne. Sai in taɓa kan Bybit. Sai in taɓa sun tambaya do you have a Bybit account? Sai in ce ina da shi, yes. To me suke da bukata ciki? Abinda suke da bukata zaka je Bybit naka ne, ka je ka ɗauko UID naka, sai ka ɗauko kuma deposit address na files. To za ka yi minimizing gaba ɗaya haka ka fita. Sai ka nemo Bybit exchanger naka. Gashi nan kamar haka. Ka nemo Bybit exchanger naka. Zaka jira ka ɗan buɗe. Zaka jira in ya buɗe ma zai kawo ka cikin exchanger naka kamar haka. To me zaka yi? Sai ka taɓa wannan wajen da aka ce maka deposit din nan. In ka zo in ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa deposit with crypto, deposit crypto din nan. Sai ka taɓa kanshi. In ka taɓa kansa zaka jira shi ma zai ɗan yi loading. In ya ɗan yi loading haka zai baka option gurin searching. To zaka yi zuwa ka taɓa gurin searching nan. Kai searching files. Zai buɗe ma tokens kamar hakan nan. Sai ka zo ka rubuta a gurin search.
saman nan sai ka rubuta Fabs. To gashi na ya fito, sai ka taɓa kansa. In ka taɓa kansa za ka jira shi ɗin loading domin ya baka wallet address ɗin akan Sol closing. Ok, ana wani announcing ne. Zo ka taɓa nan kan Sol. Yawwa, to kamar haka za ka zo gashi nan da abin da suke magana. Ka zo gashi nan sai ka taɓa nan alaman copy. Wannan copy address ɗin in ka taɓa kansa shi kenan ga sha saman nama copy, sai ka yi back, ka yi back, ka yi back, ka yi back, back. Yawwa, sai ka dawo kan nan alama na kan ɗan mutum ɗin nan, alama na kan mutum ɗin nan sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi a nan ne za ka ɗau UID naka gashi nan a ƙasan email ɗinka, sai ka yi copy da alaman copy, ka taɓa kanshi shi ma ya copy, sai ka ƙara minimizing, sai ka dawo cikin phantom ɗinka. In ka dawo cikin phantom ɗinka ko da ce da kai baya wannan ba matsala ba ne.